Mailantarki dale mun murnar zuwanka Khamisu Ahmed ka kore in zambaiye Mailantarki dale mun murnar zuwanka Khamisu Ahmed ka kore in zambaiye Mailantarki dale mun murnar zuwanka Khamisu Ahmed ka kore in zambaiye Mailantarki dale mun murnar zuwanka Khamisu Ahmed ka kore in zambaiye Farko da sanya sunan Allah buwai shine mai canza dukkanin yayi a siyasar yanzu an mai she mu bayi lamari na yanzu ya sanya mu shari wace fitila ce da ba ta shan mai a fade ta dan kwa labarin bai kare ba ni Salati changum annabina alihi sahabai disina araina sharifai da tabi'ai har da tabi'ina dina sanya su a cikin baitina yanzu zana koma na wake mai gidana Khamisu Ahmed wakar ban so ma baiye Mai lantarki jarumi bai gaza ba har ka ta cuta shi bai iya ba ko a rinka jan mutane ana musu zamba Khamisu ya kana mu dan shi bai taba ba dole ne in ce mai lantarkin gaba ba ina zugunka Abuja kamin maraba iye jinawa sai iya bakin kokarin sai samuwa bangare da lafiya nan ma ba gazawa Khamisu Ahmed a duba ai gadowa talakawa kullum suna yin kokawa Khamisu Ahmed ka zo da Allah ka duba ni sinje Khamisu kai suke so yan gombe mun ce Khamisu kai muke so kuna kai sinje Khamisu kai suke so Yarima Abdallah abinda kawai nake so taimakawa da kasar su ne shi nake so idan ma da cewa na san ka saba ne Khamisu Ahmed aikin alkhairi ka saba yin shi ba ka yi sharri shi ya sa muke ma fatan Allah khairi yan gombe kwa mi fa kai dole mi kurare yan uba ku kauce domin kun yi zare ku je can ku kare tunda ko ba ku gane ba iye a hankali garkuwar talakawa Khamisu Ahmed kai ma ka cutarwa jama'ar ka talakawa sun yo morewa sun ce ba shakka haƙƙin su ba ka dannewa kaga duka mai gaskiya dole ayyabawa shi yasa kake burge kowa ba zuga ba iye sha akwai situation ka dan Allah daure bambun tuka tuka ga mutanen kauye suna ta kira ka je ka amma in an yi ruwa kar da ka je ka duk ko za ka je ka Khamisu dau shirin ka dan ganda na ce hanya mai kyau ban gani ba iye muke nema cikin jama'a na cewa waye ya dace yau mai daukowa dan majalisa Khamisu ai samowa shi ne ya dace domin baya cutarwa
sun dage shawara ta zauna Khamisu Ahmed ba za mu ki maka da'a ba iye Mailantarki Mailantarki mai tausayi mai kaunar mutane in ka zo gidansa za ka ga mutane wasu lokutan yakan gana da mutane shi yasa ake son sa dan mai taimako ne Khamisu Ahmed lallai jagora ne Allah ya kare ka da sharrin yan uba iye Mailantarki Khamisu Ahmed ta hukum ka duba in ma da zamba cikin tafiyar ka duba ko zabi da'a ba ta wai ba Khamisu zalunci bai dore ba ko me ka yanke mu ba za mu ki dauka ba iye Khamisu Ahmed kai muke zumayi so ka ja mu domin mu daina yawan bulayi Khamisu Ahmed kai ne masoyi taimako in an zo bida Khamisu kana yi shi yasa muke son ka dan haka ja mu baba iye Mailantarki da shan Allah ba na mutane ba inda na mutane ne ko ruwa ba za mu sha ba Khamisu Ahmed mun san ka babu zamba shi yasa muke san ka baya ba za mu ja ba komai ka ce mu ba za mu yi ma musu ba da alama yan uba kan ka yau ba su gane ba iye Khamisu Ahmed Allah yana son ka dan haka mu yau dole mu je mu gunka duka wanda zai zo yayi fatan cinka ya rabbi Allah shi zai kare ka Mailantarki na waka gode wa Allah ka jarimin kwarai taimako ai baka daina ba iye Mailantarki ka su ma kayo musu ta su makiyan ka ma kai ba ka kishin su kyauta ka da yi sun ce ka ba su jiya na gano su suna ta sayan asusu dawai su sarkin ado sai ka bi su murnar zuwanka gare mu ba zai kare ba iye sinje Khamisu sambarka yan kwamu sinje sun yaba halin ka kuna kai su ma sinje ba shakka suna san ganin ka dan haka sai ka zo ka in ka zo kai musu kyauta dan shi ne halin ka Khamisu Ahmed labarin bai kare ba iye soya sun daga kimarka ga akalar su Khamisu sun ce sun baka Khamisu baka kyamar makiyanka balle masoya dole a ja su a jika Allah ya kare gabanka da bayanka Khamisu ala tafiyar zadi ba ta canza ba iye na jala ya fi karfin ka yaro sai Mailantarki Khamisu tauraro tun da yanzu ka hau aiki sai ka baro wanda da kwami fi na kaya mun samu kwaro in ka je Abuja kudin duka in ka taro in ka dau kudin abinci ka zo ka gida baba iye Mailantarki
shi da kashi da waki sai ya bude bakin shi sai ya fara ihu wai shi an buge shi Khamisu ya zo ya ce mai ya same shi Khamisu mai taimako baka da kashi kaji mai tausayi Mailantarki babaye Mailantarki lalai wata murnar zuwanka Khamisu Ahmed ka bore an zambaye Mailantarki ya dau dubu hamsin ya bashi sai ya bar kuka ya hau murmushi bugin shi duka fuskar shi babu batun kishi Mailantarki ya ce zan tafi kai kujin shi ka fada ta ka fadar ka ni da kai ba fashi ko ina za ka je za ni mu je mu babaye Mailantarki lalai wata murnar zuwanka Khamisu Ahmed ka bore an zambaye Mailantarki lalai mun yi murnar zuwanka Khamisu Ahmed ka kore an zambaye Mailantarki lalai wata murnar zuwanka Khamisu Ahmed ka bore an zambaye Mailantarki lalai mun yi murnar zuwanka Khamisu Ahmed